Habib Taku on the Hey, c'est Chapoul bébé qui appelle le son. Antianko. Check. Gidan ku daɗi ba daɗi, gidan ku ne. Kasar ku daɗi ba daɗi, kasar ku ce. Garin ku daɗi ba daɗi, garin ku ne. Jihar ku daɗi ba daɗi, jihar ku ne. To ku saurara, wani yaro ne cikin ƙasar nan wai baya so ce yana shiga ta Bahaushe, shi ana mishi zancen Niger. Shi ya manta uwar shi na can, ya manta ubansa na can, ya manta danginsa na can. Shi dan asalin dan Niger ne, wai ya zo birni ya waye, ƙasan mu yake mata waye. Wata rana sai ka yi hawaye, ko anan kai din sai ka gane. Niger fa ka gane gidanmu ne, ai lalle ka sani gidanmu ne. Kuma gidanku ne, gidanku daɗi ba daɗi, gidanku ne. Ƙasar ku daɗi ba daɗi, ƙasar ku ce. Garin ku daɗi ba daɗi, garin ku ne. Jihar ku daɗi ba daɗi, jihar ku ce. To waya ne ɗan nanaye, ko kuma in ce ɗan tawaye. Niger za ka yi matawaye, ko abu ga abari sai 'yan Niger. Harkar ilimi sai 'yan Niger, harkar noma sai 'yan Niger, zaman lafiya sai 'yan Niger. Ai mai ma sun ce sai Niger, 'yan tawa sun ce sai Niger, Tilibiri sun ce sai Niger, Maradi ma sun ce sai Niger, Adosa ma sun ce sai Niger, 'yan Agadez sun ce sai Niger, Jima'ar Difa sai Niger, 'yan Zandar sun ce sai Niger, nima mai waƙan sai Niger, masoya sun ce sai Niger, shugaban ƙasan mu na nan Niger shi ma yau ya ce sai Niger, Muhammad Bazoum dan Niger, hazikin ƙasan mu cikin Niger, mai kishin al'umman Niger, jama'a ku faɗa sai Niger, Tsarha ma ya ce sai Niger. Sai Niger, Anannad ya ce sai Niger, Mustapha ya ce sai Niger, Niger, Muhammad Bazoum sai Niger, ya ba mu ruwan wanho Niger, ya sa kuran a ƙasar Niger, birni ƙauye a ƙasar Niger, kwal birni ƙauye Niger, sai Niger, sai Niger, sai Niger, sai Niger, sai Niger.